Zuma sai da wuta. Babi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Sai dai ban san ina na santa ba. Riƙo hannunta yana lallashinta ya ce ko Fa'izar Umma ce. Kada kai tai anti Fa'iza ba haka take ba. Ba ita ba ce wannan fa kyakkyawa ce ga ta baƙa baƙinta mai kyau. Sai dai zuciyarta ba imani. Na ji tsoronta sosai. Ƙirs ya rage bata harbe ni da bindiga ba. Duk cikin kuka take maganar fuskar ta gaba ɗaya ta kumbura. Hankalin Jafar ne ya tashi. Yau kam sai ya yi magana da yayan shi. Hajiya ce ta shigo ba tambayar da ta yi wa Junaina ta ƙi gaya mata komai. Sai cewa ta yi ɓata ta yi sun je gidan ƙawarta. Anty Bilkina ƙarasowa ta duba Junai haɗe da bata pen relief. Sai sannan hankalin Hajiya ya kwanta. A tunaninta ko wani abu mungu Mujahid ya yi mata. Da ƙyar Junai ta iya tashi ta yi wanka ta yi alwala sannan ta fito ta hau jera salloli. Rai ɓaci Ja'far ya haura sama. Ɗakin Mujahid ya faɗa ba tare da sallama ba. Tsakiyar ɗakin ya iske shi zaune a ƙasa kan santa kafet. Hannunsa riƙe da sigari yana busawa. Da ganinsa cikin tsananin ɓacin rai yake. Yana ganin Ja'far ya ɗauke kai. Kansa Ja'far ya ƙaraso ya tsaya ya ce wacce yarinya ce ke da bindiga take da damar yin kidnapping ɗin Junaina. Sannan kai kuma a matsayinka na folis ka kasa yin wani abu. Banza da shi Mujahid ya yi, don kuwa a yacce ran shi ke zafi zai iya haushi da duka. Kafaɗarsa Ja'far ya riƙo ya ce, ka miƙe kamar mutum ka yi min magana. Ko ni ma tsoro na kake ji kamar yadda tsoron 'yar mafiya ya hana ka arrestin ɗinta. A zabure Mujahid ya miƙe yana huci. Iya ƙarfinsa ya sa ya tura Ja'far wanda sai da ya bugu da miro da ke wurin. Gilas ɗin ya fashe. Da gudu Hajiya da Anty suka hauro sama. Mugun naushi Mujahid ya kai mai a fuska. Nan suka cakwaɗe suka fara dambe. A kiɗime su Hajiya suka faɗo ɗakin. Salati ta saki ta hau ƙoƙarin raba su. Ja'far ta janye gefe wanda tuni bakinsa ya fara zub da jini. Faɗi yake matsoraci kawai, ai fitowa za ka yi ka faɗi abin da ya faru ba wai ka yi shiru ba. Rufe mai baki Hajiya ta yi tana Ja'far yi shiru ya isa. Mujahid ko huci kaɗai yake yi. Ganin yadda attention ɗin Hajiya da Anty na gurin Ja'far ya sa shi fara harhaɗa kayan shi cikin akwati. A tsorace Anty ta kalle shi. Mujahid me haka ina za ka? Bai bi ta kanta ba ya haɗe kayansa a akwati ya ja ya raɓa gefensu ya wuce. Janyo Anty Hajiya ta ce ƙyale shi ya gama fashi. Mu je ki taimaka wa Ja'far. Ba musu Anty ta riƙo Ja'far suka sauka ƙasa. Kallon ɗakin Hajiya ta ga sigari da ke baje a gun. Kai ta girgiza ta ce Allah ya shirya mun kai Mujahid. A fusace Mujahid ya faɗa mota ya ja. Bai zarce ko ina ba sai Lis House. Nan inda gidajen manyan 'yan sandan Najeriya suke. Babban flat ɗinsa ya nufa. Security da ke gurin ya buɗe mai gate ɗin gidan. Haɗaɗɗen gida ne mai ɗauke da ɗaki 3, sai falo 2 da kicin sai harabar gida da gadin ta baya. Ku ɗauko akwatin bai yi ba ya shiga gidan. Ciki ma ya haɗu ba ƙarya. Dirshan ya kan kujera ya dafe kai kamar ya yi kuka. Shi kaɗai ya san abin da yake yawan mai a zuciya. Da nishaɗi Salma ta ƙarasa gidan. Ɗakinta ta faɗa ta kwanta abinta. Kasancewar hutun sallah take. So take kaɗai ta ga fuskar Mujahid. Hotonsa ta ɗauka tana kalla haɗe da sakin lallausan murmushi. Washegari kam Junai da zazzaɓi ta tashi. Ne ko suke yi kuma a ranar za su yi mas. Dole ta haƙura ta zauna a gida ranta duk a ɓace. Wani mungun tsanar Salma take ji a ranta. Mujahid bai yi niyyar fita ba tsananin yacce zuciyarsa ke ta farfasa. Haka ya daure ya fita don zuwa wani program da 'yan Gwagwalada University suka haɗa mai suna Nigeria Law and Constitution da za a yi a Sheraton Hotel. Kwata-kwata ba shi da ra'ayin zuwa. Ko da suka turo mai gayyata bai amsa ba. Ya zaɓi wasu a ofis su wakilce shi. Fa'iza ce da ta kira shi a waya ta nace sai ya je, don ita ma za ta je. Kasancewar lecturers dama da za su yi kuma 'yan aji 5 masu karanta law gidansu ya je ya ɗauke ta wajen ƙarfe 5 sannan suka wuce gurin. Suna gama 2 to 4 lecture Salma ta dawo gida. Hankalinta kwance ba ta da damuwa. Tana son ganin yadda fuskar Mujahid za ta kasance. Sai dai ta rasa ya za ta yi. Ƙila ma jiya ya yi kuka ta faɗa a ranta. Dariya ta yi ta fiddo wayarta. Kiran Salim don jin ya gansa da safe a ofis. Tana bugawa Salim ya ɗauka.
Hayaniya sosai ta ji ta hau tambayar yana ina. Ya ce yana Sheraton an gayyace su wani progiram na 'yan school ɗinsu. Ta ce har da oganka kenan. Shiru ya yi ya san wa take nufi. Ta ce ka fito waje nan da 30 minutes gani nan. Katse wayar ta yi. Da gudu ta shiga gida a gurguce ta gaida Mom ta faɗa toilet. Wanka dai ta fito ta shirya cikin wata shot golden gown mai adon stone. Hannun shi dogo ne sai kuma takalminta da ta sanya wa ƙafarta. Dama ba wata doguwa ba ce sosai. Heel ɗin ya yi ɗagwas da ita. Gashin kanta ta tamke waje ɗaya sannan ta ɗauko wani hula mai ƙananan kitso ta sanya a kanta haɗe da tufkewa. Kwalliya ta yi ta kece raini. Sannan ta ɗau wayoyinta da fas ɗinta ta lallaɓa a guje ta fice. Motarta ta shiga ta ja a 360 zuwa Sheraton. Babban hall ne mai shegen kyau, kowa zaune a round table mai ɗauke da seat ɗin mutum biyu. Wani law student ke bayani ana mai taɓi. Miƙewa Mujahid ya yi. Fa'iza ta yi saurin zaunar da shi. MJ ka yi haƙuri an kusan gamawa. Wai me ya faru ne na ga ranka a ɓace? Kwafaye ya koma ya zauna ba tare da ya ce uffam ba. Salim na gani ya miƙe ya yi waje. Gyaran muryar MC ya ce muna son volunteers na Face of Gwagwalada na 2017. Ina kyawawan suke? Duk 'yan gurin dariya suka yi. Saboda ya ce ya faɗi cikin salon shaƙiyanci. Ya ci gaba. Harkar nan fa no student no lecture. Mutane da dama ne ma suke ba su samu ba. Dariya 'yan gurin suka ƙara yi. Mujahid kam ya ƙosa ya bar gurin. Fa'iza kam so take ta tashi as volunteer amma tana jin kunya. Ta san dai tana da kyau ga ta fara. Muddin ta zama Face of Gwagwalada ba ƙaramin respect za ta samu ba. Kamar an tsikare ta ta miƙe tsaye. Kallonta MC ya ce are you in? Ba kunya ta ce yes. Ihu da tafi aka fara don kam tana da kyau ba ƙarya. Mujahid kam inda akwai bindiga kusa ba abin da zai hana ya harbe ta don haushi. Takawa stage ɗin Fa'iza ta yi. Cikin jin daɗin yacce ake ta helin ɗinta. MC ya fara fasa mata kai da zuzuta kyanta can ya ce, she is damn beautiful. Akwai wanda ke opposing beauty ɗinta? No hall ɗin ya ɗauka. Fa'iza kam, she just dey feel herself. Daga hanyar shigowa suka ji muryar Salma ta ce, I oppose. Mamaki kowa ya yi. Kallo ya koma kanta. Wasu sun santa a school wasu kuma yau suka fara ganinta. Takawa Salma ta yi kan stage ɗin cikin yauƙi da kwarkwasa. Mujahid kallonta yayi yana roƙon Allah kar zuciyarsa ta buga don haushi. Dressing ɗin da ta yi. Wani mungun tsanarta ne ya soke su a zuciya. MC ya ce me yasa kika ce haka 'yan mata? Harara ta kai mai ta ce saboda na fi ta kyau, black is beauty. Ihu 'yan hall suka kwashe da shi. Wata Ibagel da ke zaune ta miƙe ta hau stage. Wai bata yadda ba ita ma tana da kyau ai. MC kam ya ga ikon Allah. Mutane uku suna faɗa akan abu ɗaya. Dabara ce ta faɗo mai ya ce, ba ƙarya duk kuna da kyau amma mutum ɗaya ake so. Sai dai a yi bidin. Fa'iza kam ji ta yi kamar ta shaƙi Salma. Bata rai ta yi ta ce, ta siya 50k. Abigail da ta san kuɗi ko sisi ba ta sa ba ta sauka da gudu. Salma ta ce ta sa 150k. Kwafa Fa'iza ta yi yau kam sai ta ƙure 'yar iskar yarinyar nan ta ce, 200,000. Salma ta ce 500,000. Shiru Fa'iza ta yi kamar ta yi kuka don kuɗinta da take maneji da riƙe gidansu bai ma kai 500k ba. Ihu kowa ya yi Salma ta burge su. Salim kan mamaki ya yi ya san dadi na tsakar wa Salma kuɗi. Amma 500k ya yi yawa ta yi wasting a banza. MC kan baki har kunne sun samu kuɗin banza. A take ta yi musu transfer ɗin kuɗin. Karan ya ɗauko zai sa mata ta ce no need. The title is okay for me. Juyawa ta yi tana wani sexy catwalking ta fita a gurin. Wani ihun hauka aka fara yi. Jiki a sanye Fa'iza ta sauka gurin Mujahid ta nufa ta ce tashi mu tafi. Bai ko kalle ta ba ya raɓa gefenta ya wuce. Da gudu ya ƙarasa harabar waje inda Salma ke tafiya. Gabanta ya tsaya yana murmushi sannan ya ce congrats. Ɗaura fuska ta yi. I don't need your congrats saboda na san your heart is burning right now. Gwara ma kar ka yi pretending. Raɓawa ta yi gefe ta wuce. Ya kuma shiga gabanta. Hararsa ta yi ta ce I'm done with you nonsense. I'm begging you ka fita a rayuwata. Kamun laifi na rama kuma na haƙura. Stay away from me. Wucewa ta yi gefensa. Murmushi ya tsaya kallonta har ta shige motarta. A ran shi ya ce kin shigo rayuwata kuma ba za ki taɓa fita ba.
Tsaye Fa'iza ta yi tana kallon shi, sai da ya ga motar Salma ta bar gurin sannan ya taka zuwa tasa motar. Shiga ya zauna yana ci gaba da murmusawa. Jiki sanye Fa'iza ta shiga ya ja. Sun yi nisa babu mai magana da wani, kowa da abin da yake sakawa a zuciya. Da ƙyar dai Fa'iza ta samu kwaras ɗin yi mai magana. Duban shi ta yi fuskarsa fa yau da ba damuwa ta ce, MJ ba dai ka fara kula yarinyar nan ba. Kallonta ya ce, I don't think so. Amma ko da a ce na fara kula ta ai ba wani abu ba ne. Maraice murya ce. Kawai na ga ba mutum ba ne ba mai daraja ita. Kuma na ga kamar kana ba ta kulawa. Katse ta yi da cewa na gode. Shiru ta yi ta shaƙa ba kaɗan ba. Sun ɗan yi nisa ya ce, when are you ready to settle down? A ranta ta ce, kai nake jira. A fili ta ce, very soon ka san komai lokaci ne kuma sai Allah ya yi. Ɗaura fuska ya ce, kafin lokacin learn to respect yourself. Ba wai kina embracing kanki kamar yacce kika yi ɗazu ba. You ain't a kid anymore. Kallon takaici ta mai. Ita bata ga wani bad abu da ta yi ba da zai ce haka. Alhalin ita waccan da ta sayar da mutuncin ta lallaɓa ta ya je ya yi. Bata iya cewa komai ba har suka iso gidansu. Sauka za ta yi ta ji ya ce, yaushe kike da kilas? Abinka da cool-headed person. Murmushi ta yi ta ce, jibi. Allah ya kai mu ya faɗa ya ja motar ya gaba. Salma na isa gida ta haɗu da mom. Faɗa sosai ta sha da irin diresin ɗin da ta yi. Haushi biyu ne ya haɗe mata. Ɗaki ta shiga ta cire kayan sannan ta zauna kan gado. Tunanin abin da ya faru ta hauyi. Ta jima zaune daga bisani ta miƙe. Hotonsa da ke gurin ta ɗau ta wurga cikin ƙaramin trash can da ke ɗakin. Sannan ta koma ta zauna zuciyarta na zafi. Yau kam jikin Junaina ya warware. Bata je school ba saboda interval na kwana biyu da take da shi. Duk babu daɗi take ji. Barin Mujahid gida. Ganin su Hajiya ko a jikinsu ya sa ta nuna ita ma bata damu ba. Tana son kiran shi a waya amma tana tsoro. Gani take idan ta kuma mai magana 'yar mafiya za ta iya cafko ta. Zaune Mujahid yake a ofis tare da abokinsa Mubarak. Sun ɗan tattauna issues da ya shafi aikin su sannan Mubarak ya gangara mai da cewa, wai ya ake ciki da ɗiyar Alhaji Abbas. Mujahid kam kamar jirar tambayar yake. Ya jima yana son mai zancen Salma amma ya share. Dariya ya ce yarinyar nan bam ce. Nan ya tsara wa Mubarak duk yacce ake ciki tun farkon haɗuwarsu. Sannan ya ƙara da cewa, the worst part of the story ita ce Sam Ummi da Hajiya take nema ruwa a jallo. Ware ido Mubarak ya in shock ya ce, abokina mai kake jira? Ai albashir za ka ba Hajiya komai ya zo cikin sauƙi. Mungun harara Mujahid ya saka mai ya ce, yacce na tsari yarinyar nan ba na fatan ganin ta gidanmu. Shi ne ya aka yi ta koma ɗiyar Alhaji Abbas. Sannan kuma, why she always acting bitchy? Deep down na san akwai something bad da take yi. Nisa Mubarak ya, to ita ai za ka tambaya ba ni ba. Mujahid ya ce, ba ta da darajar da zan tunkare ta da tambayoyi ta amsa min. Ai dama ba zuwa za ka yi ka fara jero tambaya ba. Make friend with her. You can pretend loving her. Ka san mata da rauni daga nan sai ka tatso information da kake son sani. Dariya sosai Mujahid ya sannan ya ce, ajiye love aside. Yacce na tsane ta I can't even pretend. Abu ɗaya zan iya shi ne mu zama friend. When I'm done with her sai na yi destroying ɗinta for good. Ka ga na rama abin da ta min. Kallon shi Mubarak ya yi a ran shi ya ce, this is serious. I can't wait na ga ƙarshen drama ɗin ga. A fili ya ce Allah ya bada sa'a. If you need my help ka min magana. Ba ni address ɗin gidansu. Mujahid ya faɗa. Ba musu Mubarak ya ba shi ran kuwa gidan Alhaji Abbas sananne ne. Salma ta warware cikin walwala take. Duk wani abin da zai ɓata mata rai kawar da shi ta yi. Ba su da lakca sai gobe. Kicin ta wani tana taya mai aikinsa abincin dare. Bayan sun gama ta jera komai a dining sannan ta shiga ta ƙara wanka. Ta sanya wa jikinta doguwar rigar kante. Bayan sallar isha'i ta nufi ɗakin mom. Sun jima suna hira mai aikin Salami ta shigo ta ce, mai gadi na magana wai wani na kiran Salma a waje. Tsaki Salma ta yi ta ce, ki ce mai bana fitar dare. Ba musu Lami ta juya. Mom ta ce, kin ma isa ai tashi zaki ki je ki ga waye. Dama tuni na fara jin ƙamshin 'yan jikokina. Dariya Salma ta yi ba ta da niyyar tashi. Ganin mom ta ɓata rai ya sa ta miƙe. Ɗaki ta shiga ta sa hijabi sannan ta fito zuwa waje. Jingine yake cikin motarsa.
agogon hannunsa ya duba ya ga 8:30 tsaki ya yi. Mai gadi ya fito ya ce mai Salma ba ta fitar dare, bai damu ba ya sa a ran shi gobe zai iske ta a school. Shiga mota zai yi ya ga wata mota ta danno gurin gate ɗin. Tsayawa ya yi. Dadi ne a motar tare da direba. Sauke gilas ya yi ya ce yaro ai da ka ƙaraso ciki. Halan wa kake nema? Kafin Mujahid ya yi magana Salma ta fito gaida Dadi ta yi a ladabce. Tana ganin Mujahid ta juya za ta koma ciki. Dadi ya ce Salma je ki mana ba gurinki ya zo ba. Yaƙin dole ta yi ta amsa da to ta ƙarasa gurin Mujahid. Shi kuma Dadi ya shiga gidan. Nan nesa da shi ta tsaya haɗe da kawar da kai gefe. Kallon ta ya a ransa yana jinjina yadda ta ba wa Dadi respect. Dan matsowa ya kusa da ita. Murya cike cike ya ce ba za ki gaishe da baƙonki ba. Yadda take jin tsanar shi ba za ta iya tanka shi ba. Juyawa ta yi a fusace za ta wuce ya ce, Ummi, wani irin shock ta ji. Gabanta ne ya faɗi. She can't recall when last da ta ji Ummi a bakin wani. Ganin yadda ta daskare a wurin ya sa Mujahid shan jinin jikinsa. Sam bai san ya furta sunan Ummi ba. Wayan cewa ya da cewa Mimi, Momi, Ummi ta. Kin san ban san sunanki ba dole ya sa na hau gisin. Ajiyar zuciya ta sauke. Sai dai ta ji daɗi yadda ya kira ta da Ummi. Juyowa ta yi ta ce sunana Salma. Ya ce nice name. Kallonta ya yi ta mai kyau sosai. Hararsa ta yi ta ce ka ga malam me yake tafe da kai. In dai 500 ɗinka ka zo amsa to babu na zubar a titi. Murmushi ya karki damuni na yafe miki. Na zo ne mu yi sotin difference ɗinmu. Shiru Salma ta yi tana mai kallon banza ya ci gaba. Za mu iya zama abokai? Mungun dariyar rainin wayo Salma ta fashe da shi. Sannan ta ɗora fuska ta ce, You are not serious. Juyawa ta yi ta koma cikin gida tana gudun ɗura mai zagi a zuciyarta. Shi ma dariya ya koma mota ya ja ya bar gurin. Kicibis Salma ta yi da Salim bakin gate. Da alamun leƙensu yake. Hannunta ya riƙo fuska ɗaure ya ce Salma, ki gaya min gaskiya me ke tsakaninki da shi. Jiya da yau san ban gane mai kuke nufi ba. Fisge hannunta ta yi cikin ɗaga murya ta ce, Money your business and stop acting like a fool. A fusace ta yi gaba ta bar shi da sakin bakin ful da ta kira shi da shi. Kwafa ya wuce fat ɗinsa. Zuciyarsa na ƙuna. Washe gari. Ƙarfe 12 zuwa 2 su Salma ke da lecture ɗin Fa'iza. Da wuri ta shiga school mutane sai mata congrats ɗin Face of Gwagwalada suke yi. To ma hi saurare.